ci iya cinka, nuna maitarka, ci in ga halinka. Kai koma dai me ake kira irin wannan wajen, irin wannan gidan abincin ne da za a baje kayan abinci iri-iri. Ka ci daidai yanda kake so. Ko ya za a kare da ni idan na shiga? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha mai Kano. Ku zo mu je mu ga yanda za ta kaya. I like to swim. Ada? I like to bike. I like to surf. I like to hike. What do you like to do in the summer? Yeah. In the summer. What do you like to do Thank you. in the summer? In the summer. I like to read. Yanzu mun shigo an nuna mana wajen da zamu zauna, saura kuma bangaren ɗibar girki. Sai dai wannan wajen kamar misalin a ce wurin ci in ga halinka ne. Wato zaka ɗibi iya abin da zaka iya ɗiba ka ci. Saboda haka ba a gaye anan, sakin ciki ake a kwashi girki. Kafin in fara ɗauke-ɗauke sai na duba na ga iriyan irin abincin da nake so inda yake. Sai na fara duba ka abincin na ga ta ina zan fara kwasan na. Wannan kifi ne a ciki? Da kuma ice cream nan. Sai wanda ranka ya maka. Ko da za ka yi haɗama babu ruwansu da kai. Nan kayan taɓawa ne, kayan maƙulashe iri-iri da su. Ga kuma ɓangaren lemuka. Da su shayi ne, duk dai abin shan da kake buƙata. Wurin fara ɗaukar plate ne. Me za a yi in ba a nuna hali ba? Ina so in san naman menene cikin samosa ɗin. Ina ɗan son ɗan biredin nan. Wannan naman kazan kamar pepper chicken ne aka yi da shi. Fiffiken kaza ne aka sa mashi ɗan kori, ɗanɗanon shi kuma yana da ɗanɗanon gishiri da sauran kayan ƙanshi. Sai dai yajin bai yi ƙarfi sosai ba, kamar yadda mu muke yin pepper chicken mai yaji sosai.
Wannan naman shrimp ne, yana da ɗanɗano mai ɗan zaƙi-zaƙi, ɗan gishiri-gishiri. Ɗan combination ɗin ɗanɗano biyu ne dai. Saboda haka ba shi da ɗanɗano mai ƙarfi amma tsoka shi kamar tsokaki. To ni fa na gama da wannan plate ɗin yanzu zan ajiye shi gefe in je in ɗebo wani. I like to swim. I like to bike. I like to surf. I like to hike. What do you like to do in the summer? In the summer. What do you like to do in the summer? In the summer. Suna rubuta sunan kowanne lemu kake so ka sha ga sunan. Na apple ne, na lemon ne, na mango da waye kowanne dai da su ne. To yanzu I like to dance. What do you like to do in the summer? In the summer. What do you like ga sunan ma in the summer? In the summer. Swim. Bike. Surf. Hike. okay. Shi. Haɗa da wannan saboda ya burge ni. Tun hakan. Okay. Ina da ni ban ma san sunan shi ba amma dai gashi dan kamar cake ne kuma ɗanɗanon shi ya min daɗi. Ina da ɗan gari-gari haka sannan kuma akwai ɗanɗanon zaƙi da tsami. Tsamin zaƙin tsamin strawberry ne. Sai kuma zaƙin shi na sugar ɗin da aka saka sannan gari-garin da yake sama kamar biskit ne aka daga. Ban san menene shi ba amma shi ma kamar cheesecake haka. Wannan pink abin yogurt ne ai. Can kasan shi kuma biskit ne amma biskit ɗin cookie. Sai wannan fruit ɗin da aka ɗora a sama. Na gama da plate na uku. Yanzu kuma zan je in yi ƙari. Da wanda ya ci plate ɗaya da wanda ya ci 10 a wajen nan duk ɗaya suke. Sai dai ya ɗan yi tauri haka kaɗan. Ya yi kamar naman sa. Sannan kuma an gasa shi ne tare da spices iri-iri gashi na wannan rosemary ne. Wannan kawai abarba sai aka gasa. Za ka iya haɗa tare da wannan naman ka ci za ka iya cinta ita kaɗai. Kifa ba ni ƙwarewa ne da fito da wannan abin ba. Wannan naman sinal ne wato dodon koɗi. Ɗanɗanon shi yana da ɗan gautsi-gautsi haka.
kaman koda zan ce ko me. Sannan kuma shi dai ba kitse bane amma kuma wannan dan maikon kamar na ganda. Tunda ciki ya fara cika yanzu kuma lokacin su cake da ice cream ne. A dan rufe da su. Jaga. Shishi. Wannan vanilla ice cream ne. Sannan kuma akwai wannan biskit din na Oreo a ciki, dan bakin biskit din nan. Idan kai ne ka zo wannan wajen da me zaka ci sannan kuma awa nawa zaka dauka ka cika cikin ka kafin ka tafi gida. Ku rubuta min a comment.